kalan istimna'in da ba haramun bane a musulunci. Wannan istimna'i da zamu faɗa ba haramun bane da musulunci a cikin musulunci, kuma duk sauran kalan istimna'in da ake yi haramun ne a cikin musulunci. Sanin kanka ne, dukkanin wani abin da zaka yi ka biya wa kanka bukata, muddin idan ba matarka ta sunna ba to haramun ne. To shi kuma wannan kalan istimna'in da zamu faɗa maka ba haramun bane a musulunci, ya halatta a cikin musulunci. Da farko dai, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel din namu mai suna sirrin rayuwa, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. Kuma kada ka manta da sharing wannan videos din namu zuwa ga 'yan uwa, domin su ma su samu su amfana da ilimai da yawa da dama da muke yi a cikin wannan channel din namu. Idan kai sharing wa mutum, so kaga kenan idan mutum ya zo shi ma zai samu ya shiga cikin channel din namu. So mun gode sosai da sosai. Mun san kuma kai abokinmu ne, ba za ka iya yin hakan ba, kuma ba za ka iya danna mana like ba, saboda like ke yada bidiyoyinmu a YouTube sosai da sosai. Za mu faɗi kalan istimna'in da ba haramun bane a cikin musulunci. Kuma ka san da cewa istimna'i ba abu bane mai kyau. Shi istimna'i yana da illoli da dama a cikin lafiyar dan adam da ma rayuwar shi gaba daya. Istimna'i yana kawo rashin lafiya kala daban-daban, irin su mutuwar gaba, ka saurin inzali wato saurin kawowa, da dai illolin istimna'i gaskiya suna da yawa sosai da sosai. Saboda wannan bidiyon namu ba ma so yayi tsayi, ba za mu faɗi dukansu ba, kamar yadda ka ji mun faɗi kaɗan a cikinsu. To gaskiya istimna'i illolinsa yana da dama sosai da sosai, ba ma so bidiyon yayi tsayi ne. So istimna'i yana jawo mutuwar gaba, istimna'i yana jawo saurin kawa, istimna'i yana jawo zubewar gashi, istimna'i yana kawo bushewar azzakari, istimna'i yana kawo fesowar kuraje a gaban mutum. Istimna'i dai kamar yadda na faɗa gaskiya yana da illoli sosai a jikin lafiyar mutum. So saboda haka za mu wuce kai tsaye mu je mu faɗi kalar istimna'in da ba haramun bane a cikin musulunci. Wannan kalar istimna'in da ba haramun bane a cikin musulunci, gaskiya istimna'i kwaya ɗaya ne tak, shine wanda matarka za ta ringa wasa da gabanka har ka kawo yayin da ita kuma take a jinin haila ko kuma jinin biki. Kaga saduwa da iyali a lokacin jinin haila ko kuma jinin biki, kaga haramun ne a cikin musulunci. Kai kuma idan kana cikin tsananin bukata, to za ta iya wasa da gabanka har ka samu ka yi inzali ka kawo. Sannan kuma shine kadai kalar istimna'in da ya halatta a cikin musulunci. So kada ka manta da yi mana like a cikin wannan bidiyon namu, sannan kada ka manta da yin sharing saboda yauran uwa su famu su amfana. Mun gode sosai da sosai. Mun gode sosai da sosai, sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba.